duk wanda kika gani da wannan kayan ya fi gwamna. Da Allah da nan ka taimaka min da sadaka. Allah ban ci abinci ba. Digirin banza digirin hofi. Barka da fitowa. Yawa. Ina wuni ina gajiya. Lafiya. An wuni lafiya? Lafiya ƙalau. Ya gida ya yara ya hutu ya jin daɗi ya aka ji da mu ya 'yan barbari ya 'yan kunji. Lafiyan sila. Na san ba za ki gane fuskata ba. Sakamakon wannan shine zuwa na farko wajen ki. Ya kamata a ce yanzu in yi introducing myself. Do you understand? Sai kin yi hakuri fa saboda holder ne daga NYSC nake. Digiri na yi digiri ne kuma yanzu muna bautar ƙasa. Za ki ga riga ai. Kin san idan kai digiri za ki ga na farko albashin kama a gurin aiki sai ya daga 500,000 abin da ya sama ne. Sannan idan kai digiri ka fi ƙarfin wulaƙanci. Idan kai digiri sai ka yanzu ina kamar nan gidan nan naku a matsayina na wanda na yi digiri ba zan iya gina kamar wannan gidan ba wallahi na gina sama da shi a kake ce na ci miki fuska kawai digirin ne wannan kayan da kike ganin shi a jikina kaya ne mai daraja kaya ne mai mutunci kaya ne wanda yake da alfarma a ko'ina a cikin ƙasar nan duk wanda yake gani da wannan kayan ya fi shugaban ƙasa duk wanda kika gani da wannan kayan ya fi gwamna kuma duk wanda kika gani da wannan kayan to biloniya ne miloniya ne triloniya ne da haka baby ina mai sanar miki wannan kayan na jikina ba kaya ne da za a wulakanta shi ba shi yasa na sako shi ki san ni holder ne digiri holder ba kin gane yanzu shawara ta rage ga mai shiga rijiya Allah ke wai mahaukaci kika mai da ni na zo na miki bayani dalla filla na gama magana ina saurara in ji ansa daga bakinki kin zo kina kina yake baki kina mun dariya sai ka ce wanda aka kunce ta dazu Wani mai digirin na gani gashi na a baya. Inna lillahi. Da Allah da nan ka taimaka min da sadaka. Allah ban ci abinci ba. Sadaka? Da kayan namu? Uban waya baka kayan nan? Wani gida na je suka bani shi. Baka su aka yi a bara? Bagon nan. Shage da hanci ka ce an buɗe wa botorami kofar shiga gidan zu. Allah isa duk uban da ya baka wannan kayan ya ci mutuncin digiri wallahi. Ya tozarta digiri. Kuma da zan san waya baka kayan nan wallahi sai na ɗaure shi. A dinga kwasar kayan mu duk irin bataliyar wahalar da muka shaka mu sauke digirin nan a zo a dinga ba almajirai suna yawo da shi. Wacce ma ɓatare yawa baby ya kika ce. Digirin banza digirin hofi tun da ka zo wajen nan naji kana wari kana tsami. Aikin banza aikin hofi can za ka yanka. Allah ƙadirin wa malida. Qala du lana rabbuka yubayyana ma hiya innal baqara tashaba alaina wa inna insha Allah la mutadun. Amma wancan almajirin Allah ya tsine mai albarka ya ci mutuncin digiri wallahi.